ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wani ta mu ta Hausa 24 TV. Kai kokari ka mana subscribe da like domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Babban malamin nan na yan izala ya mayar da martani akan jama'an da suke zagin da kuma malaman da suke zagin zababben shugaban Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu. Mai sauraro gashi nan dai a gari. Amma kai kawai saboda ka bushi iska kawai ka ce dan iska. Sai dai babban malamin ya bayyana ayyukan da Bola Ahmad Tinubu tun yana gwamnan Lagos. Sai dai mai sauraron mu kada ka mu domin jin bayyana wannan abubuwa da Bola Ahmad Tinubu a Lagos. Babban malamin nan na yan izala wato Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana ayyukan da Bola Ahmad Tinubu a Lagos tun kafin ma ya nemi takarar shugaban kasa. Masu sauraron mu da mu domin jin ayyukan nan da ya. Duk shekara ta duniya karanci za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji. Inda babban malamin na yan izala ya ƙara da cewar Bola Ahmad Tinubu fa shi yake biya mutum 300 duk shekara, wasu na zuwa Saudiya sannan kuma suna tafiya Umra, waɗanda hakan mahaifin shi take sa shi dole sai a haka a duk shekara.